Wato kan kai to Betlehem idi Maryama da Yusuf da haitato kan gogar barara da kani adiyan manda ide da wokan iki se ko ciyawo bore kulmo boga dambara dan wokan kai gogi teke amma Maryam gogi tire ni kul gayi ga ila samu mo idi binara kurkai ye da koi igoga irkoi terandi ga sifa har kulka imma da idi matukan cine ina ci sai da wato kan jirgi hakkan ta kaga to don ban kuyawola ini ko ciya mayo da yesu mayo kan malaika na no za a mulke gundara